07083872122 ko kuma 08135319035. Za ku saurari wannan waka ne daga bakin Lawan AZ. Na yi ta ne don ɗan takarar majalisar mu Dr. Sadiq M. Zubairu Kinkiba, ɗaukar nauyin waka jigajigan jam'iyyar PDP Kinkiba. A yi sauraro lafiya. bari ba ta huda kunnan mahaukaci in ba a dokai ba da ya ji saukar bulala sai bace kuda ba a ce dabba zai bar mai farin jini a wakilcin so ba Kaduna muna fata Dr. Sadiq M. Zubairu babban baya goya marayuna na injiniya ciyaman na so ba zaki kawo da shirin banza Kabir mai Chelsea Hamis Ila da Nura su ce na yi zance na bari ba ta hura kunnan mahaukaci in ba a dokai ba da ya ji saukar bulala sai ya bace ko da ba a je tafi ba zai bar mai farin jini a wakilcin so ba Kaduna muna fata Dr. Sadiq M. Zubairu babban baya goya marayuna na injiniya ciyaman na so ba saki kau da shirin banza Kabir mai Chelsea Hamis Ila da Nura su ce na yi zance na sarkin samaniya har da ƙasa da komai nake yi wa roƙona shine yake jin mai roƙo mu roƙe shi kar mu tsaya rana Allah ka bani basira zan yi waƙe na kamfen yayana Dr. Sadiq na injiniya mai ki hana yin zakara cara bari ba ta hura kunnan mahaukaci in ba a dokai ba da ya da saukar bulala sai ya bace ko da ba a je tafi ba zai bar mai farin jini a wakilcin so ba Kaduna muna fata Dr. Sadiq M. Zubairu babban baya goya marayuna na injiniya ciyaman na so ba zaki kau da shirin banza Kabir mai Chelsea Hamis Ila da Nura su ce na yi zance na manzo rasul abun kauna mu kama shi kar mu tsaya rana bar dai a filin yakin badar kunin tabo ka macece na Allahumma salli wa sallim alaihi Allah kai ga masoyina cikar muradin mu a majalisar mu a so ba Sadiqu muke fata bari ba ta hura kunnan mahaukaci in ba a dokai ba da ya da saukar bulala sai ya bace ko da ba a je tafi ba zai bar mai farin jini a wakilcin so ba Kaduna muna fata Dr. Sadiq M. Zubairu babban baya goya marayuna na injiniya ciyaman na so ba zaki kau da shirin banza Kabir mai Chelsea Hamis Ila da Nura su ce na yi zance na mutanen so ba salamu alaikum ina da zance mai girma da sallama aka san babu na yi ta domin zazzage zance na ga mawaƙi daga Zamfara ya san cancanta da shirin girma Lawal AZ na Kabir Kilasis zaki gaida mazan fama bari ba ta hura kunnan mahaukaci in ba a dokai ba da ya da saukar bulala sai ya bace ko da ba a je tafi ba zai bar mai farin jini a wakilcin so ba Kaduna muna fata Dr. Sadiq M. Zubairu babban baya goya marayuna na injiniya ciyaman na so ba zaki kau da shirin banza Kabir mai Chelsea Hamis Ila da Nura su ce na yi zance na siyasa ta zama waye kai waye ni waye babana da biyayya gun manya in ka buka koma gefe kai kwana tuwanka ya huce farka kuskure baki karka tsaya rana Lawal AZ ina tausayin dan tayi babu ruwan mama bari ba ta hura kunnan mahaukaci in ba a dokai ba da ya da saukar bulala sai ya bace ko da ba a je tafi ba zai bar mai farin jini a wakilcin so ba Kaduna muna fata Dr. Sadiq M. Zubairu babban baya goya marayuna na injiniya ciyaman na so ba zaki kau da shirin banza Kabir mai Chelsea Hamis Ila da Nura su ce na yi zance na Lawal AZ ne himma na yi shirin zara takobi na zan sauka filin yakin so ba da mai gana domin yayana mai farin jini dan ga akwai shi da kyauta ga kuma son juna majalisa sai Dr. Sadiq M. Zubairu za mu yi ba wai ba bari ba ta hura kunnan mahaukaci in ba a dokai ba da ya da saukar bulala sai ya bace ko da ba a je tafi ba zai bar mai farin jini a wakilcin so ba Kaduna muna fata Dr. Sadiq M. Zubairu babban baya goya marayuna na injiniya ciyaman na so ba zaki kau da shirin banza Kabir mai Chelsea Hamis Ila da Nura su ce na yi zance na mai kira da babbar
murya na ƙara jama'a ku ji zance na Sadiku mai halin kirki dakta ne jama'a ku ji zance na zaɓen shi in Allah ya so jama'a zai gyara shirin juna kunya a bar gado ce gunsa bai saba dur da makauci ba bari ba ta hura kunnan mahaukaci in ba a dokai ba da ya da saukar bulala sai ya bace ko da ba a ce tafi ba zai bar mai farin jini a wakilcin so ba Kaduna muna fata dakta Sadiq M Zubairu babban baya goya marayuna na injiniya ciyaman na so ba zaki kau da shirin banza Kabiru mai Chelsea Hamisu Ila da Nura su ce na yi zance na gane ai ba abinci ce a gumburi amma ba ne ba ka ban tuwo ko da miyar kuka ka kyale da ban taɓa gaba ba Bahaushe ka gane irin Hausa ta na yi ta ba da garaje ba Sadiq ya ishe mu wakilcin so ba aikin mu za ya yi ba wai ba bari ba ta hura kunnan mahaukaci in ba a dokai ba da ya da saukar bulala sai ya bace ko da ba a ce tafi ba sai bar mai farin jini a wakilcin so ba Kaduna muna fata dakta Sadiq M Zubairu babban baya goya marayuna na injiniya ciyaman na so ba zaki kau da shirin banza Kabiru mai Chelsea Hamisu Ila da Nura su ce na yi zance na Hamisu babban zaki mai shinkafa ci da mutane na a gaida mai babban baya goya marayu ta yan babana Hamisu bar sai Allah dau hakuri sam kar ka tsaya rana fagen siyasa kai dace ka darje ka dau zakaran cara bari ba ta hura kunnan mahaukaci in ba a dokai ba da ya da saukar bulala sai ya bace ko da ba a ce tafi ba zai bar mai farin jini a wakilcin so ba Kaduna muna fata dakta Sadiq M Zubairu babban baya goya marayuna na injiniya ciyaman na so ba zaki kau da shirin banza Kabiru mai Chelsea Hamisu Ila da Nura su ce na yi zance na Nura kwaro sawun giwa a hanyar ka ba dai tsaki ba PDP muka yayi Nura kwaro mu kawo da karankin ba sai da mai alkunya ga mutane kowa za ya duba wai ba Sadiku mai kishi ne yankinsa ba ya kaunar ya tsaya rana bari ba ta hura kunnan mahaukaci in ba a dokai ba da ya da saukar bulala sai ya bace ko da ba a ce tafi ba zai bar mai farin jini a wakilcin so ba Kaduna muna fata dakta Sadiq M Zubairu babban baya goya marayuna na injiniya ciyaman na so ba zaki kau da shirin banza Kabiru mai Chelsea Hamisu Ila da Nura su ce na yi zance na bulu ke mai Chelsea tafiyar nan ka isa yin cara ka fito kayi gadanga a PDP mu ko mun samu fura ka san lawal Ezid dan Zamfara ne ni na saba da fura kebi na dakta Sadiq a fagen siyasa a gaida mazan fama bari ba ta hura kunnan mahaukaci in ba a dokai ba da ya da saukar bulala sai ya bace ko da ba a ce tafi ba zai bar mai farin jini a wakilcin so ba Kaduna muna fata dakta Sadiq M Zubairu babban baya goya marayuna na injiniya ciyaman na so ba zaki kau da shirin banza Kabiru mai Chelsea Hamisu Ila da Nura su ce na yi zance na Ila shaka ka fagen siyasa barde ne da rufan juna da kalin dutse ne inuwar PDP jama'a ku ji zance na Ila koto kwamfauna tafiyar Sadiku ya yi shirin girma tun da dai yaƙi sai an jure nasara ba ta zuwa banza bari ba ta hura kunnan mahaukaci in ba a dokai ba da ya da saukar bulala sai ya bace ko da ba a ce tafi ba zai bar mai farin jini a wakilcin so ba Kaduna muna fata dakta Sadiq M Zubairu babban baya goya marayuna na injiniya ciyaman na so ba zaki kau da shirin banza Kabiru mai Chelsea Hamisu Ila da Nura su ce na yi zance na uban Rafi'a a filin yaƙi ban ga ina maka tanka ba na barista Khalid a gaishe ga kyauta ba ka sako dan ba bai tanka da banciya man batin kinki ba wai dai dan ba uban suka da ta Alhaji Salisu Allah fara dubin girma bari ba ta hura kunnan mahaukaci in ba a dokai ba da ya da saukar bulala sai ya bace ko da ba a ce tafi ba zai bar mai farin jini a wakilcin so ba Kaduna muna fata dakta Sadiq M Zubairu babban baya goya marayuna na injiniya ciyaman na so ba zaki kau da shirin banza Kabiru mai Chelsea Hamisu Ila da Nura su ce na yi zance na
ciyaman na lokal gwamnan so ba injiniyan ga masoyi na farin duba na mutan zaki fidda bako daga shan rana mulki ilahu ya baka Allah taimake ka kayo babana na teku uban su jamila rana nake bukka ne roƙona bari ba ta hura kunnan mahaukaci in ba a dokai ba da ya ji saukar bulala sai ya bace ko da ba a ce tafi ba zai bar mai farin jini a wakilcin so ba Kaduna muna fata Dr. Sadiq M Zubairu babban baya goya marayuna na injiniya ciyaman na so ba zaki kau da shirin banza Kabiru mai Chelsea Hamisu Ila da Nura su ce na yi zance na Sadiq ne kyauta ne ga aiki Allah ƙara shirin girma kar ka manta Sadiq zamto baka ce sam kar ka sake dama na spika magaji turan giwa Allah ƙara shirin girma mai hasada yakan cinye ilwa tai har ma ya shige rana bari ba ta hura kunnan mahaukaci in ba a dokai ba da ya ji saukar bulala sai ya bace ko da ba a ce tafi ba zai bar mai farin jini a wakilcin so ba Kaduna muna fata Dr. Sadiq M Zubairu babban baya goya marayuna na injiniya ciyaman na so ba zaki kau da shirin banza Kabiru mai Chelsea Hamisu Ila da Nura su ce na yi zance na lawan ɗaya nan ne zan da sa'aya ta wa kuna kwana baban Imran ku gane rumfati san baya gudun rana ba zan fare fan shi da haiba gun al'umma ku ɗauki zance na mai tsara zan yi gire da tushi da Allahu makagina samirawa kan da kumanta gana ku lawalin ga yana rana addu'a da yawa nake so gare ku ya jama'a kun ka ji zance na maradin lokal gwamnan jama'a ta magajin jinar bari ba ta hura kunnan mahaukaci in ba a dokai ba da ya ji saukar bulala sai ya bace ko da ba a ce tafi ba zai bar mai farin jini a wakilcin so ba Kaduna muna fata Dr. Sadiq M Zubairu babban baya goya marayuna na injiniya ciyaman na so ba zaki kau da shirin banza Kabiru mai Chelsea Hamisu Ila da Nura su ce na yi zance na bari ba ta huda kunnan mahaukaci in ba a dokai ba da ya ji saukar bulala sai ya bace ko da ba a ce tafi ba zai bar mai farin jini a wakilcin so ba Kaduna muna fata Dr. Sadiq M Zubairu babban baya goya marayuna na injiniya ciyaman na so ba zaki kau da shirin banza Kabiru mai Chelsea Hamisu Ila da Nura su ce na yi zance na bari ba ta hura kunnan mahaukaci in ba a dokai ba da ya ji saukar bulala sai ya bace ko da ba a ce tafi ba zai bar mai farin jini a wakilcin so ba Kaduna muna fata Dr. Sadiq M Zubairu babban baya goya marayuna na injiniya ciyaman na so ba zaki kau da shirin banza Kabiru mai Chelsea Hamisu Ila da Nura su ce na yi zance na